Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta. Ranar Lahadi 24 ga watan Januwari rana ce da aka ɗaura auren Basiru Abubakar da amaryarsa Rumaisa Yusuf. Al'umma sun halarci ɗaurin auren daga ɓangarori da dama kamar 'yan uwa da abokan arziki waɗanda aka yi karatu da waɗanda ake gudanar da harkar kasuwanci tare. An ɗaura auren a Rimin Kebe masallacin Juma'a na ɗan Tamashe, daga nan aka wuce gidansu Amarya domin gudanar da gaisuwa da addu'ar Allah ibada zaman lafiya. Yara ƙanana sun gudanar da wasan ƙwallon ƙafa inda aka fafata tsakanin tim ɗin Amarya da tim ɗin Ango. An tashi 3-3 cikin farin ciki, kowa na murna da mika fatan alkhairi ga Ango da Amarya Basiru Abubakar CD Mola da Amarya Rumaisa Yusuf. Ango ya gabatar da jawabin murna ga waɗanda suka halarci ɗaurin aure da waɗanda suka bugo waya domin addu'a da fatan alkhairi. Ku ci gaba da kallon hotunan da aka yi a wurin wannan gagarumin ɗaurin aure da kuma shakatawa da wakar da aka yi wa Ango da Amarya. Iros ta sanyo mana wakar Ango da Amarya. Mai sana gagare ku dokan dabar isa hanzare, a wani ta basira auren an yi aure yinsa ibada ne, shi saninsa sirri ne. Amarya gari ki na ƙara so zanyo bai tuka wa zai mini so ga duk jama'ar ki sun ƙara so na zo don mai wani baiti ne. Kirki shi su halitta ne, biyayya gare ki tilas ne, ai rashin ki ciwo ne. Yau ranar bikin ki kowa ya zo, Amarya bikin ki an dandazo, samari ku taka kallo na zo, ni ma ina miki yar tarwa, yar gata diyar gidan baba. Kaunar ki ba za ya fasa ba, ai abin ki jigo ne. Biki na Rumaisa na gagare ku dokan dabar isa hanzare, a wani ta basira auren an yi aure yinsa ibada ne, shi saninsa sirri ne. Amarya tana ta yin dariya, yau ranar bikinta ta yi kwalliya, ki taso diyar gidan tarbiya. Amarya ga wani sirrin nan, ki manti zigar kawayan nan, ki riƙi ibada shi kenan, ku zaman lumana. Rike angon ki na ki ne ki ɗaya, biyayya ki masa aiki in ya zaɓin da ya gidan tarbiyya. Ki bar shi rashin ki illa ne, ki zauna gidansa ki zaune, ki zamgarara gare shi haƙi ne, shi zaman kusuri ne. Biki na Rumaisa na gagare ku dokan dabar isa hanzare, a wani ta basira auren an yi aure yinsa ibada ne, shi saninsa sirri ne. Kai mataka matasa an zo wurin mataka, sun da yau ga gurin ni ma na taho na zo nan gurin mataka, sun na burin mu. Kai mataka da na masai namu, bikin yar dangi kuna mu, ai mataka tilas ne. Biki na Rumaisa na gagare ku dokan dabar isa hanzare, a wani ta basira auren an yi aure yinsa ibada ne, shi saninsa sirri ne. Biki na Rumaisa na gagare ku dokan dabar isa hanzare, a wani ta basira auren an yi aure yinsa ibada ne, shi saninsa sirri ne. A yanzu yau aka yi ɗaurin auren ka, wani irin saƙon godiya za ka tura ga ɗaukacin al'umma da suka halarci wannan ɗaurin aure? Wato gaskiya magana babu abin da zan ce wa al'umma, sai dai ce alhamdulillah masha Allah. Gaskiya magana na gode wa mutane sosai, saboda wanda ba taɓa tani su halarci wannan al'awar da ba na ga sun halarta. Na yi daɗi sosai. Ubangiji yadda Allah ka sa kowa ya zo lafiya, ubangiji Allah ka bai da kowa gida lafiya.
na ji daɗin wannan al'amari dan marana ce mun jima muna ta jiranta Allah ya kawo ta kuma Allah ya kawo ta cikin farin ciki da nesa sun zo yan jiga sun zo yan states sun zo na bikin nawa yan kaduna ma sun zo wannan na ji daɗin al'amarin nan su zama ba taɓa tani za su zo ba da kuma abokan arziki wanda suke a cikin Kano kowa ya zo ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya Allah kuma ya saka kowa da alheri wannan al'amari ko ubangiji Allah ka sa albarka a cikin shi na ji daɗi sosai wani gode shi kansa kyamaraman zai ce kome kuma rasta kenan ina gode mai da abin da ya gani sosai matuƙa ina gode mai ubangiji Allah ya bar zamanci ya ban mutane na gode kowa da kowa Daurin aure wani irin farin ciki zaka nuna a wannan rana? an ku bayan dawo wannan rana ba ce kuma matuƙar farin ciki a kan Allah ya kawo daurin auren ɗan uwan Basiru wanda da Allah subhanahu wataala ya sanya masa albarka cikin wannan wanda sakon godiya za ka yi ga waɗanda suka halarci wannan ɗaurin aure? Alhamdulillah duk abokanmu da waɗanda muka sani da wanda ba mu sani wanda suka zo muna musu fatan alkhairi mun gode sosai wallahi Allah ya bar zumunci da ma ba samu damar zuwa wasu kayo addu'a Allah saka da alkhairi duk waɗanda suka zo kuma aka yi ta wannan hidima Allah ubangiji mai da kowa gidansa lafiya. Amarya gari ki na ƙara so zanyo bai tuka wa mini so ga duk jama'ar ki sun ƙara so na zo don ni wani baiti ne kirki shi su halitta ne biyayya gare ki tilas ne ai rashin ki ciwo ne ranar bikin ki kowa ya zo amarya bikin ki an dandazo samari ku taka kallo na zo ni ma ina miki yar tarwa